shi dama Allah da ka gan shi babu wanda ya fi shi sanin da dai a rayuwar gaskiya kuma ko me kaga yayi shi ya san me yasa aka ce Allah shi ya san manufar da ke da bai shi da kawo ba gaskiya kuma ni dama ba abin da zan ce da Allah sai godiya da har ya tsara min kamanni da murya da kuma komai irin na mahaifina kuma duk wannan abin da ka gani da barkatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to alhamdulillah masha Allah alhamdulillah to yanzu Hannafi irin zuwa biki suna taro haka da sauransu dai irin waɗannan su ma duk zaka iya zuwa kenan ko kuwa kana zaɓa ne kaga to ma kowane yadda kamar wani producer aka yi wa aiki haka shi ma an biki ne ko taro ko wani abu to na suwa aka ringa zuwa ai ka san kamar yadda shi mahaifina kuke gaban sa ba da mutane bai taɓa wulaƙanta kowaye ba kowaye da ya ce shi ko kuma abu yana yi masa a gani to ni ma ba zan yi wannan abu ba insha Allah aikin kowaye da ya masa alhamdulillah ana wasa da dariya alhamdulillah gode Allah ya saka da alheri a madadin tashar Diesel Hausa TV da kuma tashar ɗin Matafiya Hausa TV muna daɗa gode wa jama'a kuma dukkan mai wata tambaya ko kuma neman sani ko kuma son a yi hira da wani to ya turo mana a shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp duka na san mutane sun san waɗannan shafuka namu muna kuma sauraron ku kuma Allah ya za mu ba ku amsar wannan tambaya da kuka yi mana a ci gaba da kasancewa da wannan tashoshi namu mun gode daga Kannywood ko da za ka tura ga masoyanka to ni sakon da ai san sako na a koda yaushe ma na godiya ne da kuma jin daɗi da nake akan addu'a da suke yi wa mahaifina da kuma ni ma da suke yi to wannan abin shine yake sa ni nake jin daɗi a koda yaushe nake da gode musu ina godiya da bisa na gode sosai sannan kuma ci gaba da kallon tashar nan ba Diesel Hausa TV da kuma tashar mai suna Bandara Hausa TV akwai sakonnin mu sosai da kuma ayyuka namu da za ku gani da kuma ni ma tashar ta hannu kuɗin yutuci akwai sakonni da za ku gani launi tsala da za ku gani dan nishaɗantar da ku da ƙayatar da ku ai ko za su gani za su ga gudun za kuma su ga gariyar za kuma su ga mai dama zuwan na ainihi ai kuma shi kenan masu kallon kada ku kuma ji ku a sake wannan sai an zo kuma kan fim din inda ni ban sa kaya ba shi ya saka a dinga mun wayo ana ta tafkata to dan Allah masu kallon mu ku je ci gaba da bibiyan mu wato Bandara Hausa TV za ku ci gaba da akwai shiri ba mai dogon zango amma iya na abun dariya ne mu ba soyayya bace za ku gan shi insha Allah nan da damuna ta sauka to za ku ga waɗannan shirye-shirye Matafiya Hausa TV shi ma yana nan dab da za a ci gaba da shi akwai kuma shirinmu na maraya yana nan shi ma za a zo a ci gaba da shi a shirinsu na matafiya in Allah da ku ci gaba da sauraron mu mun gode masha Allah jama'a masoyan Stephanie maza da mata kamar yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius wato yar kabila ina mai farin cikin sanar da ku kuma ina neman taimakon ku sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube kawai ku je abinda nake bukata idan kana son Stephanie ka je ka yi sacin DZ Hausa TV a YouTube ka danna subscribe ka danna notification bell so da idan aka daura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification din zaka kalla inda kake at your convenience ake cewa da turanci na gode sosai DZ Hausa TV thank you Zakarai nake duba ni ne nake wallahi bani kaunar ka bana cikin rayunka wallahi ni ina son ki kaunar ki ne nake kinji sahi ba ta mai kyau kaunar ki nake dan kinji dan kin shige mun ruwi kaunar ki nake dan kinji taso mai suna auren ki bana shakka wallahi bani kaunar ka ni ne
shanyewa soyayya da daɗi yau gani gaki ne barka wallahi bani kaunar ka bana cikin rayunka kalle ni zaka rai nake duba ni ne nake shayi da kwai zance abinci kayan daɗi rana makaroni zance da taliya mai daɗi cikin dare kaza zance da lemo mai daɗi ruwa mai sanyi bacci isha in farka kalle ni zaka rai nake bana cikin rayunka inda zaki aure ni ko dawisu ne zan kawo ga lemo na saudiya shi ma kuma zan kawo zan sake ki darawa ko ina na je zan dawo auren mu za a daurawa shagalin biki mu je makka wallahi bani kaunar ka duba ni ne naki yadarar ka ta dame ni ƙaryar ka ba ta yin sallah wayo da zan yi aure irin ka bani so wallah wayo kalle ka aiku caki ne fasan ka bar ka zai illa wayo wa za ya aure ka ka je ka sashi kuka kalle ni zaka rai nake bana cikin rayunka kalle ni zaka rai nake duba ni ne naki wallahi bani kaunar ka bana cikin rayunka mata abin nan mahaukaciya kawai gaskiya ne ai shi yasa na hanga na hango naga ta yi ruwan garwari shi yasa kawai na ce ai mu je mu wanki yar banza ni fa gaba ɗaya ba ban taɓa ganin mahaukaciyar mai abinci irin wannan matar ba ya za a yi wannan yarinya ke daga zanga an ce ki je ki samu ruwa kawai ki kama ki tafi sauƙaƙi amma fa ba anan take ba an buddan ne godari kai ina jin ka me ya faru kaga wannan mai garin gaba daya ya sa mana ido me muke yi ina muka yi kawai ta dame mu gaba daya ka rasa me yake maka dadi mun saki reshe mun gama ganye kawai ni ka nema mana mafita gaba daya cikin mutum sai kirin ciro mun gombe yake ai yau za mu fi mafita guda ɗaya ce akwai wata mai abinci da na gani za ana mu je wajen ta mu cika cikin sannan mu wanke ta a wai da ka san da abinci amma ka bar ma haka har da rigima ciki ƙara ta waje billahi la ilaha illa huwa da rigima ciki ƙara ta waje kawai mu tafi to gaskiya ya ai ba za mu dan mai zan Allah ne muka yi kuna da ƙorafi. Me gari jiya da daddare mun koro barawo. Mun biyo shi shiga rumfa ta 'yan kasuwa. Ina shiga rumfan nan idurkusa kafin mu ƙaraso ya fita da gudu. Turka shi sawun giwa ya tashi na raƙumi. Annabi ya addabo birni. Yawwa wani kama Ƙawata waye wannan? a yanka dan akuya a samun raba ki ce mun bakin uwa Kauce don Allah ka ba mu hanya mu wuce. Na rantse ba zan kyale shi ba akan ki nuna mun shi sai dai uwarsa ta nemi gawarsa garin nema. Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Wannan baraba ya gidan ayuwa shine mana. shine yana bayani na abinci na Ban girka ba. Ko zaka da kene ne? Lakira ya kusa ɗaukan baƙo. Zan iya kashe kowa. Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi dan Kai! Wannan ba ɗayan nan da nake nema bane? Mai gida shine. Wallahi yau sai na kashe ka. Ga wanda ya tsaya ba. Na ran kai! Murshi! Ku kawo mushi ba! Kai! daukan nauyi Jilani Abdurrashid TS. Ba da umarni Musa dan Azumi ba.